danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Amarya, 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 Smoka. Yani ya oyeban Najeriya. Ke karamar mota kike amma ga ke da babban inji. ayya Allah. Ai. African independent. Na ce fine baby. Yarinya mai bakin kiss. Haba. Ni fa na gaji da I love you din nan. Kawai in za a min kiss din nan da ake yi kawai shine. Yawwa. Za a min koya. Za a yi amma sai ka rufe idon ka sai ima. Rufe ido? An kwana gidan sauki. Amin kawai. Kumin mana? Allah ya tami. Ka ga dan iska? Ina ganin ka dan fulani baka san komai ba. Kai ka san komai. La ilaha. To bari in kira wanda ya kaka gadi garin. Kaduna sai Nasiru ‘yan Rufa'i, Kano sai Ganduje, Kadimul Islam, Baban Abba Ganduje. Shirin yaƙi su gani zaɓe abba Kano da be abba Kabir Yusuf ke bai za mu rike Malam Nasiru kar ka sauka Fokulan su fogo mai akar ya doka wurin hawa Malam Nasiru El-Rufa'i ruwa gwamna kai ruwa wuta gwamna Please, a taimaka hannu arme da Allah. Wallahi Allah shi ka taimaka ka na arme. Kan ta lalace Allah shi ka taimaka kai mana na arme dan Allah. Aure mu duka aure. Dan Allah kai mata arme. Nafisa. Ai muna aure kowa ya so. Mazajen su to gaskiya muku aure. Kan su lalace. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.